Kana azumi? Ba na azumi, ina da lura ulcer, ina da hypertension. Me yasa baka azumi? Ba ina da lura ulcer, ina da hypertension. A dalili nake so ka Dalili faɗa min shine dalilin ba da yasa. sahur ba buɗe baki mai kyau. Shine kawai ba buɗe baki mai kyau ba sahur. To yanzu in baka yi azumi ba me kake ci? Ina hasbunallahu wa ni'mal wakil, ina cin dabino da kuli, gyaɗa haka. Da rana Da rana ina samun indomi haka gaya. kuma baka jin kunyar Ba na jama'a? jin kunyar jama'a, inda koyo kunyar jama'a ba zan koyo Allah na ba. To amma ai ba dai saboda ka sha sigari bane Ba dan kake. saboda in sha sigari ba ne, saboda koyo ba da cikakken lafiya ne da cutata ba za ta iya awa 24 ban ci abinci ba. Ko kartawa ake. Ai kowa Na yi bakwai. akwai masu Na yi ulcer. bakwai. In dai ne sahur ne buɗe baki mai kyau ne sahur ina azumi. Yanzu ma wanda ne sabon azumi ba saboda je ne sai magani ya kai da wani aka samu riga da wando kala biyu a zo an kai ni asibiti na ce a sai na fito aiki zan zo. Me kai ka da wani? Ai sun kai ni asibiti ne sakatiri a zuwan nima wakaci na ta mata kwakwalwa da zai suka ban magani suka sai mun riga da wando kala biyu na fito daga asibitin. Kuma kai yanzu ka yadda kai mahaukaci. Ni ba ne? mahaukaci bane, su ne mahaukata a gidan ma akwai wanda za a ba bibi su uku su biyu. A ai abun Za mu ba gasa bibi su uku da baba akwai alamar tambaya tun da ana azumi ka ce kai ba kai ba ni saboda ba kana na da ulcer. azumi, ba ina da ulcer, ba ulcer ta kira na azumi ba, kawai abin da ya kira na azumi rashin buɗe baki mai kyau da sahur. Ba ka azumi yanzu? Ki ba na azumi, ƙarya haramun ce, a ƙarya haramta, in ma ƙaryantar da Allah ya zan ce masa. Ya kamata dai ka kokarta ka rage. Na yi bakwai a halin yanzu yadda ake. Na yi bakwai. Yanzu ya kamata kai na gaba. Gobe ka dau Gobe sai azumi. na ɗau azumi. Ai tun da na zo ya gobe wajibi ya zama wajibi. Tunda ka ce Tunda idan yin sahur ne da buɗe baki mai buɗe kyau. baki, duk wannan ba zai gagara ba. Yauwa ba zai gagara ba tunda ina nan. akwai al'ummar annabi. Allah kai la'asar ana da san magana ta kare ha abu da wancan sati ne ma zan iya samun sa ban sani ba Allah ne yake ba da shi amma ni na san zan same shi.